ya zai ruɗe ka don kana shugaban izala na jiha. Sheikh Balalau ya zai ruɗe ka don kana shugaban izala na ƙasa. Kawun annabi ake cewa, kar ganinsa kawun annabi, kasancewarsa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kar ya bari ya ruɗe shi, ya tsaya kawai ya bi Allah, ya tsaya ya bi Allah. Yau an koma rigima ta koma ni ne shugaban kaza, ni ne haukan banza haukan hudu. Ahlus sunna in za mu koma zuwa ga Allah mu koma zuwa ga Allah. Fa amma man khafa maqama rabbih wa amma man khafa maqama rabbih, ka ji tsoron tsayuwa a gaban ubangijinka. Sayyidina Umar da yake wa Sa'ad wa'azi yake mashi nasiha. Ba wata alaka tsakanin Allah da kowa, kai bawansa da shi ubangijinka ne. Kar ka dauka dan ka ce kai dan izala an gama, kana taka flow na kiyama aka samu ayyukanka contrary to the holy Quran, contrary to the sunnah of the holy prophet, wuta Allah zai wurga ka babu abin da ya dame shi. Izala kuma kowace iri kake, suna ne, ba sunan ke da muhimmanci ba. Me ke da muhimmanci? Aikin shi ke da muhimmanci. Aikin shi ke da muhimmanci. Ina waɗanda suka gabace mu a wannan aikin? Yau suna ina?